Yau gashi yadda ake ɗaukan awo. Wannan kafaɗa ce, daga farkon inda ƙashin nan yake na hannu, inda hannu zai fara sauka, daga nan ne ake gwadawa zuwa can ɗayan ɓangaren, da awon da ya baka sai ka rubuta shi. Sannan wannan shine over bust, saman breast ɗin shi ma ana auna shi, wanda shine inda breast yake farawa, farkon shi kenan. To in an auna shi, shi ma sai a rubuta. Sannan wannan awon da ake zagayewa, ku lura akwai ɗan yatsa ɗaya da ake sakawa a ciki, sannan inda tape ɗin ya haɗa ƙarshe nan ne za ka rubuta, shine ƙarshen zagayen kenan. Ana sa ɗan yatsa guda ɗaya. Sannan sai saman bust ɗin, tsakiyar breast ɗin za a auna shi ma za ku lura akwai ɗan yatsa guda da ake sakawa, wanda shine zai ɗan bada balance ko da mutum ya ɗan yi motsi haka. Waɗanda suke ɗinkin maza sun san ana yin wannan idan za a auna wuyan mutum, ana saka 'yan yatsu guda biyu. To shi wannan ɗan yatsa ɗaya ake sawa saboda ɗinkin mata ana so ya kama jiki. Sai under bust ɗin, shi kuma ƙasan breast ɗin, wanda shi kuma an sako kan tudun kenan. To shine za ka ga wani lokacin in ya kasance inci 4 ne tsakanin shi da saman bust ɗin, to shine za ka gane tudun breast ɗinka wajen da za ka yi yanka, za ka sa shi 1.5 ne ko za ka sa shi inci 2. Misali a ce inci 4 ne ya zama tsakanin saman bust ɗin da ƙasan shi, to kun ga sai ka raba wannan 4 biyu, kaga zai kama bibi kenan, kowane breast yana da tudun inci 2. To kaga a tudun breast ɗinka za ka sa inci 2 ne kenan. Idan inci 3 ne tsakanin za ka sa 1.5. Yau sai awon shoulder zuwa bust point ɗin, shi ne daga can kan shoulder zuwa nan inda tsakiyar breast ɗin, inda kan yake, shine ake auna lokacin da za ka yanka breast. Shine za ka ja a layi na tsakiyar nan da ake, na saman breast, na tsakiyar breast da na ƙasan breast. To wannan shine inda ake aunawa na tsakiyar, shi ake fara yin point, sannan sai a ja na saman shi, a ja na ƙasan shi. To ga nan za ka auna daga shoulder zuwa nan kan bust ɗin. Sannan sai nipple to nipple, shi kuma daga kan wannan zuwa kan wannan za ka auna tsakaninsu. Duk incin da ya baka, kaga a wajen yanka za ka raba shi biyu kenan, shine zai zama faɗin wannan dashin na tsakiya idan za a yi mai breast cup. To wannan na tsakiya shine faɗin shi. To sai wannan awon na shoulder zuwa under bust, tsakanin shoulder zuwa ƙasan bust ɗin, ƙasan breast ɗin. To a nan ne za ka gane daga tsakiyar breast ɗinka zuwa ƙasa inci nawa ne a tsakaninsu. Kaga a wajen yanka in ka ja layin tsakiya, to na ƙasa za ka gane inci nawa ne a tsakaninsu, sai ka ja layi a wurin. To sai waist line, shine za ku ga inda aka gitta wani tape magwaji ga nan fari, iya nan ne ake aunawa, wanda shine in za ka yanko pieces ɗin da za ka yanka breast cup a jikinsu, to iya wannan layin ne ake yanka, sai ka ƙara inci guda a na gaba, na baya ka ƙara inci 2. To in kun lura za ku ga ba ta saman breast ɗin aka biyo da shi ba, ta gefe aka biyo da shi, saboda in ya hau kan breast ɗin za ku ga incin ya wuce haka, to kuma za ta yi tsawo da yawa. To wajen yanka daban ake sa tudu, sannan shi wannan tsawon kawai ake auna shi.